الله الكبير المتعال بالعزة والجمال، الحافظ على عباده في كل الأحوال، المنعم عليهم في الغدو والآصال. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو ينشئ السحاب الثقال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، يهدي إلى الرشد ويحذر عن الدلال، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الأيام والليالي، وعلى من تبع وعلى آله وصحبه الذين اجتهدوا في الأرض، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم تكسر فيه الأهوال. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، واعلموا أننا في وقت قد شددت فيه الأمور والأحوال. علينا أن نتزود فإن خير الزاد التقوى يا أولي الألباب. أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى قال: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون، واتبعوا أحسن ما أنزل من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. قال ابن كثير رحمه الله في هذين الآيتين: أي ارجعوا إلى الله واستسلموا له، بادروا بالتوبة والعمل الصالح قبل حلول النقمة من حيث لا تعلمون، ثم نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أي يتسهل المجرم يوم القيامة المفرط في التوبة والإنابة، ويود لو كان من المحسنين المطيعين لله عز وجل. إنما كان عملي في الدنيا عمل ساخر مستهزئ غير موقن مصدق، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. أي تود أن لو عيدت إلى الدنيا وتحسن العمل. قال ابن أبي طلحة عن ابن عباس رضي الله عنه: أخبر الله سبحانه ما لعباده قائلون قبل أن يقولوا ولهم قبل أن يعملوا. وقال الإمام أحمد: حدثنا أبو بكر عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أهل النار يرى مقعده من الجنة فيقول لو أن الله هداني فتكون عليه حسرة. قال: وكل أهل الجنة يرى مقعده من النار فيقول لولا أن الله هداني. قال: فيكون له الشكر. صحيح. قد نبهنا الله يا عباد الله على الإنابة إليه والاستسلام والعمل الصالح، هم ما يعينوننا أمامه، وأن نترك المعصية ونتوب إليه من قبل الندامة، وإلا فإنا لله وإنا إليه راجعون. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر والحكمة، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى. أما بعد، أيها المسلمون، إذا كنا في قبلة وحيرة عن الدنيا فعلينا أن نرد أذهاننا. روى مسلم في صحيح بإسناد عن خالد بن عمر العدوي قال: خطبنا عتبة بن غزوان وكان أميرا على البصرة، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بسلم وولت هزاء،
ولم يبق منها إلا سبابة كسبابة الإناء يتسابها صاحبها وإنكم منتقلون منها إلى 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 دار لا زوال لها فانتقلوا بخير ما بحضرتكم فإنه قد ذكر لنا أن الهجر يلقى في شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قارا والله لتملأن أفاجبتم ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مسارع الجنة مسيرة 40 عاما وليأتين عليها يوم كثير الزحام ولقد رأيتني سابع 7 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجرة حتى قرهت أشداقنا فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك فاتزرت بنصفها واتزر سعد بنصفها وما أصبح اليوم منا إلا أصبح أميرا على مصر من الأمصار وإني أعوذ بالله من أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن الملائكة المسبحة بالكرسي إن قال تعظيما وتشريفا وتكريما في حقه عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد godiya ta tabbata ga Allah mai girma ɗaukaka wanda waye shi da ɗaukaka shi ta girma makiyayin bayi cin kowane irin hali wanda ya yi musu ni'ima sake godiya ta tabbata gare shi ina yaba mishi ina gode mishi ina shaida babu wata gaskiya sai shi kadai ba shi da abokin tarayya shine wanda yake tafiyar da girgije wanda yake dauke da ruwa mai nauyi na shaida annabi Muhammad bawansa ne manzansa ne yana shiryawa zuwa ga hanya ta farki madaidaici yana kuma yin gargadi game da bata idan Allah da minci suka tabbata a gare shi matukar akwai yini akwai dare da iyalan shi da sahabban shi wanda suka yi kokari cikin aikata ayyuka na gari haka nan da wanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar da wahalhalu za su taru su yawa ya ku yan uwa masu sauraro masu girman daraja ina yi muku wasiya da ni kaina da mu ji tsoron Allah tabaraka ta'ala hakikanin jin tsoro kuma musa lallai muna cikin wani irin lokaci ne wanda al'amura suka ci kurkuɗe halaye suka tagayyara ina nufin na rayuwar duniya muna cikin wani irin zamani wanda komai ya hargitse babu wani abin da zaka daga ka ce yana tafiya daidai babu shi komai shi ba shugabancin ba ba malintar ba ba almajirancin ba ba kasuwancin ba ba komai dai to me ja saboda an saki Allah tabaraka ta'ala muna ganin cewa waye mu ne zai fitar da mu to mu yi mu gani shine dalili da haka abubuwa da sun cancanza kowa ya yadda cewa ana cikin wani irin hali ba mai daɗi lallai wajibi ne a gare mu mu yi guziri na tsoron Allah tabaraka wa ta'ala domin mafi alkhairin guzirin da za mu yi shine takawa din ya ku musulmai masu sauraro lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce kuma yadda al'amarin ku zuwa ga Allah ku miƙa wuya zuwa gare shi tun kafin wani lokaci da zai zo azaba ta zo muku ba kuma ku da wanda zai taimake ku bi mafi kyawun abinda aka saukar gare ku shine alkur'ani daga ubangijinku kafin wata azaba ta zo muku ba tare da kun shirya ba wa antum la tash'urun ba tare da kun san za ta zo ba saboda azaba na iya zuwa a nan duniya ta dinga azabtar da wanda ya ji da wanda bai ji ba da wanda ya gani da wanda bai gani ba da wanda ya da wanda bai ba ibn kasir
Allah ya ji kansa da rahama cikin tafsirinsa sai yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan ayoyi guda biyu ai ku gaggawa ku koma zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyuka na gari kafin azaba ta riske ku ta inda ba ku sani ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa lallai rai za ta rinka cewa ta yi asara saboda abin da ta aikata wanda Allah bai dirshi ba. Ya hasrata alama faratu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Ke na kasance ina yin izgili ina yin tsokana da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. To nadama ta tabbata a wannan lokacin. Ko kuma ta rinka cewa lokacin ta ga azaba ina ma ina da wani lokaci da zan gyara da wannan likaratan fa kuna minal muslimin sai in kasance cikin wanda suke masu kyautatawa ma'ana masu yin bautawa Allah kamar gashi suna ganin shi. Cewa nan mai laifi zai rinka yin da na sani da nadama saboda abin da ya yi na ketare iyaka da kuma rashin tuba da mai da al'amari ga Allah yana fatan ina ma a bashi dama ya koma ya gyara zama cikin mutane na gari bayan kuma lokaci ya riga ya ƙure mishi. Daka ya ce ina ma za a mai da ni duniya sai in gyara aikina. Ibn Abi Talha yake cewa daga Abdullahi ibn Abbas Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin abin da bayi za su faɗa tun kafin su faɗa. Yana ba da labarin aikin da su aikata tun kafin su aikata. Imam Ahmad bin Hanbal ya yi ruwaya daga Aswad, shi kuma daga Abubakar, shi kuma daga Amash, shi kuma Amash daga Abi Salih. Abi Salih kuma daga Abi Huraira. Abi Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wanda yake yana wuta zai ga gidan shi na aljanna ko mazaunin shi ko makwancin shi a aljanna sai ya rinka cewa da Allah ya shirye ni to da anan nake. Mana nadama da asara yanzu ta tabbata. Hakanan kuma wanda yake dan aljanna shi ma in ya ga gidan shi na wuta sai ce ba dan Allah ya shirye ni ba da yanzu can da shi. Kenan shi kuma sai godiya ta tabbata a gare shi sai ya gane cewa ni'ima ce daga Allah ya gode. Allah ta'ala yana mana faɗakarwa ya kuma Allah akan mayar da al'amari zuwa gare shi da miƙa wuya zuwa gare shi har yanzu da aikata ayyuka na gari wayanda za su taimake mu a gaban shi in mun waye gari a alƙiyama. Duk wani abu da ka sani yana da amfani a wannan duniyar. To in aka je gaban Allah aiki ne gari ne kawai ke da amfani. Kuɗi, ‘ya'ya, mata, ɗan uwa, duk wani abu da wanda shi yana da amfani a nan. To a can ba zai yi amfani ba in dai aikin mutum ba da kyau ne. Dan uwantaka ba ta tasiri, ‘ya'ya ba sa yi, mata ba sa yi, kujerar mulki ba ta yi, duka ba sa yi. Aikinka da kake raina wannan dai shi ne, saboda ka shi yasa to ka mai da hankali a kai shi, ka yi mai kyau. In za ka yi sallah ka yi mai kyau, in za ka yi sadaka ka ba da mai kyau, in za ka yi zakka ka yi da kyau, in za ka yi azumi ka yi tsaftace, in za ka yi hajji ka tsaya ka yi mai kyau, in za ka sadar da zumunta ka yi domin Allah, duk abin da za ka yi mai kyau. To wannan shi ne. Sauraka shi ne zai taimake mu a gurin Allah tabaraka wa ta'ala kuma mu kiyayi saba mishi. Mu tuba zuwa gare shi tun kafin nadama ta riske mu. Wacce nadamar to kar mu bari mu yi ta. So daga lokacin da aka ce ya zo ga makogoro shikenan magana ta lalace. Duk wani abin da ba gyara ba a wannan lokacin ba zai gyara ba. In mutum bai musulunta kafin wannan lokacin ba wannan musulunci ba zai yi amfani ba. An gane ai shi ne. Saboda ya mu bayan Allah mu sani cewa ita duniya ta rudar da mu. Mun kasance muna cikin gafala da rudu. To duniyar da muke gani ta kare.
da abin da ya rage kala ne kawai saura kala. da haka ya kamata hankali da wacin kanmu. Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahihin sa dan Umar al-Adawi yake cewa wata rana Utbatu dan Gazwan lokacin yana gwamna a Misra, yana gwamna a Basra, shi ne gwamna amma yake musu wa'azi. kaga mai babu kujera ne. wakana amiran alal Basra ya miƙe ya ce innal hamdalillah kaza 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 har ƙarshe shine fa hamidallah wa asna alaihi sun makala sannan yace amma ba'adu. lallai ta duniya to ta juya ta tafi da hanzari. ba abin da ya saura sai kamar ragowar abinci na cikin ƙwarya an ci an zama ya zama saura ragowa. da yake ce mishi dago-dago ko ba shine almajirai suke cewa kudan dago-dago ba saura wannan wanda bai wuce mai cin abinci ne suka ragowar ba. ku kuma in ji Utbatu bin Ghazwan yace ku kuma kun kusa ku bar wannan duniyar. wa innakum muntaqiluna minha ila darin la zawala laha, kun kusa ku batta ku tafi wani gida wanda baya gushewa. Naka ji lahira babu kirga kwanaki, ba rana ba wata, ba yini ba dare, bari a ce yau ɗaya biyu nan ne ake kirga hijira miladiya, amma lahira babu wannan kirgas. an daina kirga kwanaki, ita ma abadan ba iyaka bace, babu iyaka. Daka sai ce fantakilu bi khairi ma bi hadratikum, to ku tafi ku tashi tafiya da abin da yafi alheri a tare da ku yi guziri na alheri ku tafi shi. domin an ambata mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana lalle wani dutse an jefa shi a bangare na jahannama ya dinga tafiya sai da ya shekara 70 yana shiga ciki bai kai kasa ba. Sahabbai sun ji karar fadawa shi cikin wutas. wata rana suka ce mana zunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai muka ji da kala. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai kun san me wannan abin da ya kara? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon su suka fi sani. Sai ce to wani dutse ne aka wurgo shi tun shekara 70 da suka wuce sai yanzu ya kai kasa. shekara 70 nan ko irin ta mata duniya ce, ita ce mutum yake a ce ya dade dan zai wuya ba gafarin gashi a fuskar shi ba ni shekara 70 to ita ce yake ce ya dade. to ita dutsen yana tafiya har cikin kasa, har can kasa. to in ko irin 70 din Allah ce ba irin ta mata nan ba, inna yawmin inda rabbika alif sanatin mimma ta'udun, guni ɗaya can shekara 1000. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shekara 70 kenan yana tafiya zuwa kasa. kuma wallahi sai an cika wannan gidan da jahannama insha Allah tabaraka ta'ala. afa ajibtum, ba kuma mamakin haka? shi kuma hakika an ambata mana cewa tsakanin kofar aljanna daya, ma'ana bakin kofa da bakin kofa, annama baina misra'aini min masari aljanna masirata 40 amun, tsakanin bakin kofar aljanna da wannan bakin kofar tafiyar shekara 40 ne. amma za a wayi gari kuma sai an yi cinkoso an shiga ciki ana ture ganya. walayatin alaiha yawmun azizu ziham, ji to ina ba ku labari wata rana na waye gari, shi wannan gwamnan fa yake cewa na waye gari ni ne na bakwai mutum bakwai na tare da Annabi, to ni ne na bakwai sallallahu alaihi wasallam. yace muna tare shi ba mu da abincin da zamu ci sai dai ganyen bishiya suke ci. yace kai hatta kai ga wannan ganyen bishiyan yana yaga mana baki, irin gefen nan yana yage. yace sai na tsinci wani bargo
sai na raba shi gida biyu, ni sai na daura rabi na ba Sa'ad bin Malik rabi ya daura, ma'ana yayi kwarjalle da shi. Yace amma ba mu bar duniya ba, ga mu muna magana, mun waye gari ɗaya daga cikin mu ya zama gwamna da cikin gwamnonin jihohi. Yana so nuna musu wannan kujerar da wannan matsayin da kaza, to kar ya ruɗi mutum ya bar Allah. Sai karanto musu baya, ya karanto musu kuma duniyar ta ƙare saura kala. Yace ina jin tsoron kar ya kasance ni a cikin zuciyata ina jin ni babba ne, ana mun busa, ana mun kirari, ana ran kai daɗe, Allah gafarta malam, ina jin daɗi. To kuma ya kasance a gurin Allah ƙanƙani ne ni. Yace ina jin tsoron wannan, ana kuranta ni, can kuma a gurin Allah ɗan mitsitsi ne. Wani siffa ce ta bayan Allah na gari, kaskantar da kai. Ya mu bayan Allah, to kada wannan ya karamar rayuwa ta ruɗe mu. Domin wanda ta ruɗa shi ne wanda ya bi hayaniyarta. Ita kuma kullum sabuwa ce, in ta ɗibi wannan zangon ta zubar, sai ta dace kuma ɗiban wani. Ta ɗibi karauka guda ta kai ta zube, ta zuba su a cikin rami, sai ta dace ɗebo su. To yaushe za ta sauke ka baka sani. In yanzu kana kan jami'a ta ɗauke ka, to yaushe za ta aje ka baka sani ba. To da haka yi taka tsantsan. Duk abin da za ka yi, to ya kasance wannan abun akwai yardan Allah a ciki. Duk abin da babu yarda Allah ka kauce mai, shi ne zaman ka lafiya. Saboda me, duk lokacin da za ka bar duniya to baka da damuwa, kuma yaushe ne. Domin ba abin da ya fi matsala game da ɗan adam bawa musulmi irin zunubi. Talauci ba matsala bane a wurin mai imani. Rashin samun matsayi, rashin ba a san ka ba, rashin kaza, duk wannan ba matsala bane. Zunubi shine illa. In kana so ka gane haka, ka tafi makabarta. Ko da an yi kwalliya a kabarin wani a sama, kana share kwalliyar ciki ne. Wasu ne kawai da ba san addini ba suka yi kwalliya, amma wanda ya san addini ba zai bari a yi mai kwalliya ba. To ko da an yi kwalliya, in ka share kwalliyar tun da ciki irinsu ɗaya, ba na nufin ɗakin iri ne, in ma dai shakku ne ko lahadu, babu wani abu bayan wannan. Sallah iri da aka musu, wanka iri da aka musu, da kafani adadi ɗaya ake samu. An sai wani miliyan 100, to yanki ukun dai za a ƙuƙula a ɗaure dai a jari. Tsadar ba ta da wani abu. Da haka ya mu bayan Allah, to mu gane wannan. Sai ya zamto duk yadda muka tsanci kan mutum ba za mu bar Allah ba. Ko ce irin jarabawa in ta zo sai ya zamto muna tare da Allah mu cike shi. Kar ka buru duniya, kar ka buru duniya. Wala ya gurrannakum al-hayatid dunya, la yaghurrannakum billahi al-ghurur. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ta'ala ya kare dukkan matsalolin da suke damun mu, Allah ta'ala ya mana maganin su. Dukkan abubuwan da suke ba mu tsoro na security, Allah ta'ala ya kawo mana karshen su. Duk suke fama da rashin tsaro, Allah ya kare su. Allah ya kawo musu zaman lafiya. Sannan akwai sanarwa, Ali Faruku ya bada riwa wannan masallaci na aikin gini naira miliyan 1 a shekaran jiya. Ina mishi addu'a Allah ya saka mishi alheri. Dukkan sauran da suka bada gudunmawa tun daga farkon fara aikin har ya zuwa yanzu, wanda suke da niyya ma ta alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا، انت المقدم وانت المؤخر، لا اله الا انت. اللهم امنا في اوطاننا وسائر اوطان المسلمين.